Sarauta TV. Assalamu alaikum jama'a. A yau na zo muku da sabon bidiyo akan subtitle. Na zo da sabon bidiyo na kan subtitle, nuna muku yadda ake downloading subtitle ta cikin MX Player ta hanya mafi sauki. Wato ainihin shi wannan application na MX Player, duk wani wanda yake amfani da Android, inda da Android kake amfani, zai wuya baka san MX Player ba. To sai dai ko inda ma already tun can ba da shi kake amfani a cikin wayanka ba, amma zai wuya saboda wasu wayoyin ma za ga da application din suke zuwa akan su ba tare da an tura musu ba. To shi wannan application ta cikin sa zaka iya goge subtitle din film, haka zalika zaka iya download din subtitle din. Misali kamar ka dan tura film na turanci, ko kuma irin film na Chinese, ko kuma film irin na Japan ko Korea, kuma ma dai kowace kasa irin su India haka, in an tura fina-finan su to kana so ka kalla kai kuma ba jin yaren nasu kake ba, to kana so ka kalli subtitle din ka fuskanci abin da film din yake nufi. To already misali ce sai ka ɗauki wayanka kai tsaye ka shiga, amma me, kafin mu shiga cikin wannan bidiyon kai tsaye in yi bayani yadda ake download din subtitle din, kar ku manta ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawa, domin wannan shine zai bani ƙwarin gwiwan ɗaura sabon bidiyoyi domin ku. Na gode. Da farko dai kamar haka, idan ka ɗauki wayanka sai ka shiga cikin application MX Player kamar haka. Kana shiga cikin application MX Player, yayin da ya buɗe ma sai ka zo ka duba cikin abin nan ka zo, sai misali ce sai ka nemi film ɗin da kake so ka yi download din subtitle ɗinsa. To misali shiga sunan film ɗin The Avengers 2012, shi nake son yi download din subtitle ɗinsa. Sun shiga cikin bidiyon kamar haka. Yayin da na shiga cikin bidiyon kamar haka, to bidiyon zai buɗe mana. Da zarar bidiyon ya buɗe, gashi nan dai kuna gani, gashi nan ana magana amma me, babu subtitle kwata-kwata cikin film ɗin. To already in ka tayi sai ka yi stop ɗin film ɗin. Da zarar ka yi stop ɗinsa, a can saman film ɗin za ka ga daga hannun dama akwai wasu ɗigo-ɗigo guda uku a tsaye, sai ka danna kan wannan ɗigon. Kana dannawa za ga ya sa a farko za ga an sa play, na biyu za ga an sa display, na uku za ga an sa audio, na hudu kuma za ga an sa subtitle. Sai ka danna kan wannan subtitle din. Yayin da ka danna za ga an sa open, za ga an sa online subtitle. Shi wannan open din yana nuna cewa already dama da akwai subtitle a cikin file manager ka, zaka je ka dauko shi. Shi ko wannan online subtitle yana nuna cewa already babu shi ma gaba daya cikin wayanka, to kana so ka yi download din sa a lokacin ka kawo shi, sai ka danna kan wannan online subtitles din. Yayin da ka danna za ga an sa search, sai ka danna kan wannan search din. Kana dannawa za ga ya bude ma, kamar za ga ya sa search for English subtitle from, gashi nan open subtitle.org. to ga za ga daga kasa an sa enter your search text, sai ka danna kan wannan, za ga wani dugo, ka danna za ga yayi makin sunan ainihin wato wannan film din da kake so ka yi download din subtitle din sa ya fito. A ƙasa za ga an sa okay, sai ka danna kan wannan okay. Kana danna kan wannan okay zai yi searching na yan wasu lokuta kaɗan, yana yin searching. To gashi nan subtitle din gashi nan sun fito kala da yawa na kamfani. Ka san shi ma subtitle ba wai kamfani ɗaya ne suke yin. Yanzu misali ce idan an yi film, wani kamfani za su yi subtitle din film din su ɗora su ma su samu abin da su dinga amfani da shi. To gashi subtitle iri daban-daban. To misali ce ni ina so in yi download din subtitle, to gashi bayan ɗauki wannan na farkon sai in danna kansa. Ina danna gashi nan yayi makin alamun cewa shi na zaɓa. A ƙasa za ga ya sa download, sai ka danna kan wannan download din. Kana dannawa za ga yayi da gashi ya sa successful download, alamun cewa babu har ya riga da yayi downloading shaf, sai ka danna play. Bara kaga ya fara magana, to kaga gashi subtitle ya fito. Ina fara magana subtitle yana bayyana. To kaga wannan shine yadda ake download din subtitle ta hanya mafi sauki. What are you asking me to do? I'm asking, what are you prepared to do?
Loki is a prisoner. And why do I feel like he's the only person on this boat that wants to be here? irin na Amerika misali su ba lallai ka fuskanci yanayin turancin nasu ba, amma me in ka gani a rubuce ka san abin da yake nufi sai ka danna ka yi hanyar mafi sauki ce zaka je ka yi download ɗin subtitle ɗin. To jama'a da kallon wannan bidiyo wato yace ne tutorial ɗin yace ake download ɗin subtitle ta cikin MX Player. Kar ku manta daga ƙasa za ku ga an sa alamar like, sai ku danna like. Bayan kun danna like, in kuka sake yin ƙasa kaɗan za ku ga wani mai alaman ja an sa subscribe, sai ku danna kan wannan subscribe. Kuna dannawa za ga wani ƙararrawa ya fito daga gefensa, sai ku danna ƙararrawan, za ga su guda uku a jere, sai ka danna na ɗayan. Kana dannawa za ga ya sa ma makin alamun cewa ka riga da ka yi subscribe. Bayan ka gama kar ka manta za ka iya tafiya comment section can ƙasan bidiyon ka je ka yi comment alamun cewa daidaice yin bidiyon ya kasance a wajenka. Mun gode jama'a da ba mu lokutan ku kamar haka. Da fatan dai na san za ku amfani wannan bidiyon namu da bayanan da muka zo da shi a kai. Saboda kar ku manta zan dai sake tunar muku da cewa shi subscribe, idan kai wa mutum subscribe ba za a rage ka da komai ba, ko datan ka ba za a ɗauka ba, ko kwandalan ka ba za a ɗauka ba. Misali a ce tamkar ka ga ledan fiya wata kan hanya ne ka ɗauka ka jefar da shi a gefe, to kaga ba ka ragu da komai ba face sai ladin da maka samu tunda ka kautar da abokan hanya. Kar ku manta ku danna subscribe nan sannan ku danna ƙararrawa domin ba ma son bidiyo masu amfani irin makamancin haka